SIKD Record. Wayo arewa yankin Hausa wasu da dama burin su ne ƙasa. Arewa yankin Hausa wasu da dama burin su ne ƙasa. Arewa gidan albarka, gidan siye da siyarwa 'yan uwa. Barayin noma wannan ta ko'ina mu ne muka juriya. Auduga, shinkafa, acca da alkama noman su gaba ɗaya. Yanzu ko in kun duba arewa ta ɗau hanyar zama kubai. Komai in kun duba yana ta rushewa a arewa, sanadiyar marasu kishin mu ko in ce shegu 'yan rashawa. Sun kyale komai sun sani kuma ko me ke yin faruwa. Su burin su a ba su kuɗaɗe arewan namu ta zam kubai. Gaskiyar zance yanzu arewa mu mun zamto baya, ko da yaushe yankin mu ake kira yankin 'yan baya. Ga kisa ya zama ruwan dare a arewa ba a tankiya. Aje gidanka a yanka ka, kai arewa ta zamto kubai. Yau tsaro ya zama watan galili a yankin arewa, kuma in babu shi tsaron nan ku tabbata babatun yalwa. Kuma babban bakin ciki talakawa yanki na arewa, su ne aka yi wa kisa na gilla haka ku yo duba.